Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na fitila, inda muke ci gaba da karanta muku littafinmu mai suna Sakatariyata, wanda Azizat Aziz ta wallafa. Idan masu sauraro na biye da mu kuma za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne a daidai inda ake cewa Yola, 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 mutum ɗaya ake kira. Ta yi saurin sallama da Sabi'u Inuwa Manzo ta wuce wajen motar. Har Sabi'u zai wuce, Rayyan ya tambaye shi sunan Aisha da lambarta. Sai da Sabi'u ya sha dariya kafin ya bashi lambar, bayan da Rayyan ɗin ya masa bayanin masifar da ya sha shi da mai keke. Sabi'u ya ce, ai in dai Aisha Farida Salihu ne to kaɗan ka gani. Tana shiga yanzu kuma za mu ci gaba. Tana shiga makaranta aka ce principal na neman ta. Ta sani saboda tafiyar da ta yi ne, don haka hankali kwance ta wuce ofis ɗinsa. Da mamakinta sai ta ga ashe neman saboda wasu 'yan mata 'yan aji shida da ta daka ne kafin ta tafi. Bata ba shi haƙuri ba, balle ta nuna ta yi nadamar abin da ta yi. Sai da ta bari ya gama masifar shi ta ce, Mr. Principal, dudu saura sati 3 na bar makarantar nan. Yara kuma na dake su ne saboda raini da iskilanci da suke min. Ko gobe suka sake zan dake su, don ni ba sa'ar su bace. Idan ba dan Yasir ba, ai da tuni mun rabu da ke. Aisha, tun da kika fara bautar ƙasa a makarantar nan, koyaushe ana complain ɗinki. Zan iya tafiya? Principal ya girgiza kai. Kai, wannan mijinki ya shiga uku wallahi. Lokacin da aka tashi break ta haɗo Nasir a staff room. Tawan ya kike? Ya gida? Ya naga sai wani ƙyalli kike? To me ya fi raina? Kujera ya ja zuwa kusa da ita kamar kullum yana ƙoƙarin shawo kanta. Sai dai kamar kullum zancenta ɗaya ne. Mun kusa gama bautar ƙasar nan fa Farida. Ki taimake ni ki amince da ni, na faɗa haɗe da haɗa hannuwansa biyu alamar magiya. Yasir kenan. Soyayyar talaka da mai kuɗi a Najeriya, it's a no option for me. Wahala kawai zan sha, ni kuma ban shirya ba. Balle kai da kake ɗan bare-barin nan. Ina zamana, iyayenka su turo min Yasin mai walƙiya na bi duniya. Yasir ya sa dariya sai da ya mai isarsa ya ce, wallahi shi yasa nake ƙara son ki. Ba kya rabuwa da abin dariya. Yanzu me kuma Yasin mai walƙiya? Ka fi ni sani sarai. Yasir ya ci gaba da dariya. Wace ce Aisha Farida Salihu? Malam Salihu ɗan ƙaramar hukumar Wase ne da ke jihar Plateau. Sai dai tun yana ɗan shekara 8 da ya ƙara sakandire ya dawo cikin Jos da zama. Tun yana ɗan shekara 18 da ya ƙara sakandire ya dawo cikin garin Jos da zama. Sana'arsa dai kayan gwari ne ya fara kuma alhamdulillah yana samu. Su 5 ne a wajen mahaifinsu, wanda ya jima da rasuwa tun yana shekara 7 a duniya. Shi ne na 4 a gidan kuma su 2 ne maza. Babban yayansu Musa shi yana Kano inda yake kasuwancinsa a can. Sai yayunsa mata Halima, Asma'u da ƙanwarsa Fatima, wanda a lokacin duka sun yi aure. Shekararsa 5 a Jos ya yi aure. Amina 'yar Jos ce, domin iyayenta a nan suke da zama tun shekara da shekaru. Sai dai asalinsu Fulanin Dukko ne da ke jihar Gombe. Shekarar Amina 15 aka yi aure, wanda a lokacin JSCE kawai ta kammala. Suna zaune da Salihu lafiya cikin so da ƙauna har wata 8 kafin mummunan al'amari ya faru. Tana zaune ta shirya abincin rana, ta tsara kwalliya tana jiransa, saboda koyaushe Salihu a gida yake cin abincin rana. Ta ji sallamar mutane daga waje, ta sa mayafi ta fita inda ta ga Alhaji Nuhu ne, wanda suke haya a gidansa, da kuma Yusufa, wanda rumfarsa ke kusa da na Salihu a kasuwa. Yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata akwai matsala. A hankali Alhaji Nuhu ya sanar mata Salihu yana asibiti ya yi hatsari. Cike da tashin hankali ta bi su asibitin, inda Salihu ke kwance rai a hannun Allah. Da asuba Salihu ya cika, wanda sanadiyyar haka ya sa Amina suma. Da ta farfaɗo ma
da ta farfaɗo ma dai rikicewa ta yi, wanda da ƙyar Nanna wato mahaifiyar Amina ta shawo kanta. Sai da aka yi bakwai ɗin Salihu Nanna ta fahimci Amina ciki gare ta, wanda ko Aminan bata san da shi ba. A hankali Amina ta dinga renon cikinta, wanda inna mahaifiyar Salihu take matuƙar farin ciki da cikin. Tsakar daren ranar Alhamis Amina ta tashi da naƙuda. Aka kira wata nurse da ke ƙasan layinsu. Zuwa asuba ta haihu ta samu ɗiya mace. Aisha Farida aka sa mata saboda sunan da Salihu ke cewa zai sa wa 'yarsa ta fari kenan, saboda sunan innarsa ne. Aisha ya ce zai haɗa ta da inkiyar Farida. Amina ta ci gaba da renon Aisha Farida a gidansu. Tana son ɗiyarta sosai, ko kaɗan bata mata karan 'ya'yan fari irin na Fulani. Shekarar Aisha Farida 2 da rabi. Baba ya fara yi wa Amina maganar aure, saboda a lokacin akwai manema da yawa da suke son ta. Duk ciki ba ta da zaɓi, don ita tun Salihu bata kuma sa soyayyar wani namiji a ranta ba. Cikin manemanta Baba ya zaɓa mata Malam Haruna, wanda shi ma mutumin Dukku ne. Yana ɗinki a Terminus. Matarsa ɗaya da yara 6. Lokacin da Amina za ta tare, Inna ta so a bar mata takwararta, sai dai Amina ta nuna bata son haka, don a ganinta Farida ta yi ƙaranci a raba ta da uwarta. Ba laifi Haruna na ƙoƙarin nuna adalci tsakanin matansa, sai dai Laraba sam bata da haƙuri. Kullum cikin tsangwamar Amina da 'yarta take yi. Amina za ta lamunci komai, amma idan akan Farida ce, to ba za ta bari ba. Wata rana Amina ta dawo daga unguwa lokacin watanta 8 a gidan. Ta samu Laraba na dukan Farida. Tsabar wahala sai da yarinyar ta suma, amma haka Laraba ta ci gaba da jibgarta. Da gudu Amina ta yi kan 'yarta tana ihu. Daga asibiti dai Amina gidansu ta wuce ta yi yaji. A ranar Haruna ya zo biko, sai dai ta nuna masa matuƙar za ta zauna da shi, to dole ne ya raba musu gida. Yayye da ita ta ƙi ta canza ra'ayinta. Daga baya ya yarda da hakan, har ya kama mata haya ɗaki ɗaya a wani gidan haya a Tudun Fera. Ana saura kwana ɗaya tak ta tare, saboda har an jera mata kayanta, sai ga Haruna ya zo neman ta da yamma. Ta fita ta same shi a ƙofar gida, bai amsa gaisuwarta ba, ya damƙa mata takardar saki ɗaya, ba dalili ba komai. Ƙarshe dai yadda aka jera kayanta haka aka dawo da su gida. Ta ƙare iddata ta ci gaba da zaman gida. Da ta tanada hali na makaranta za ta koma, sai dai iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne. Kuɗin makarantar Farida baffanta Musa ke aikowa tare da kuɗin buƙatunta duk wata. Ya so ya ɗauke ta, sai dai Amina ta ƙi, musamman ya mai da Inna zuwa gidansa a Kano. To masu sauraro, a nan za mu ja labulen shirin, daidai nan za mu dasa aya, sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba don ci gaba da sauraron wannan littafin. Domin ci gaba da sauraron wannan littafi namu, sai ku biyo mu a tashar mu ta YouTube mai suna 5 Elements TV, domin ƙarin wasu shirye-shirye kamar fina-finan Hausa masu dogon zango da masu gajeren zango, da littattafan soyayya, da na hikayoyi, da na yaƙe-yaƙe, da na tarihi. Sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku shiga ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa.